Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana. Shamsiya Haruna. Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa yayin da gwamnatin Najeriya ta ce tattalin arzikin kasar ya daidaita, 'yan kasar dai sun ce suna da ja kan wannan batu. Wani harin 'yan tawayen ADF a jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ya yi ajalin fararen hula sama da 50. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana da kyakkyawan fata a game da tattaunawarsa da shugabannin Ukraine da kuma Rasha. Wani rahoton ofishin ƙididdiga na Najeriya ya tabbatar da cewa tattalin arzikin ƙasar ya daidaita a halin da ake ciki. Ikirarin da ke zuwa daidai lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da ɗanɗana kudarsu. Ga dai Rikayya Abba Kabara ɗauke da wannan labari. Wannan ba shine karan farko da 'yan Najeriya ke watsi da irin wannan rahoto duk lokacin da aka fitar da shi ba, la'akari da cewa daidaituwar tattalin arzikin baya sauƙaƙa tsadar kayayyaki a kasuwa. Ba gyaran ba ta yi mai, mu dai Allah ya zaɓa mu da shugabanni masu tausayin mu, sannan muna kira ga 'yan siyasar Najeriya shi da bi halin talaka suke ciki na matsalolin tsadar rayuwa da ta rashin tsaro da sauransu. Abun wato na ƙasar mu ne, akwai abun dubawa da yawa a ciki. Shi talakan bai tashi da komai ba, wannan abu na ƙasa ta mu Najeriya sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kasancewar batu ake na tattalin arziki, masana fannin irin su Dr. Ahmad Bolori ya tabbatar da farfadowar tattalin arzikin ƙasa, amma fa tsuguni bata ƙare ba. Ana iya cewa gaskiya ne tattalin arzikin Najeriya ya dan soma shiga hayyacin shi, musamman duba da yadda ake kasafin kuɗi da ake rabawa na wata-wata na federal allocation. Wannan watan Yuli da ya gabata ma an yi kasafin kuɗi ya kai kimanin naira tiriliyan 1 da kusan miliyan 800. Amma a gaskiya jama'a ba su ji sauyi ba. Farashin kayan masarufi na hawa, farashin magani da sauran abubuwa suna hawa, kuma a tabbas mutane da yawa suna kuka da yadda aka cire kudin tallafin mai da sauransu. To wannan wahalhalu sun zama tilas a yi su, domin Hausawa sun ce a cikin bakar tukunya akan fidda farin tuwo. Manufofin gwamnatin Bola Tinubu kan tattalin arziki, musamman cire tallafin man fetur, na ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka ƙara haifar da talauci a ƙasar. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa. To nan akalla mutum 25 ne aka ceto, yayin da wasu 25 suka ɓace kwanaki biyu bayan da wani jirgin ruwa ɗauke da fasinjoji kusan 50 ya kife a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar NEMA ta ce mutum 25 har yanzu ba a ji duriyarsu ba, kuma ana kyautata zaton sun mutu. Gwamnatin Najeriya karkashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta rage yawan kuɗaɗen da asibitoci ke karɓa don wankin koda a hannun marasa lafiya. Gwamnatin ta mayar da kuɗin zuwa naira 12,000 daga naira 50,000 da ake biya a baya, kuma zai fara aiki ne a wasu zababbun asibitocin tarayya guda 10 da ke shiyoyin ƙasar guda 6. Muhammad Yaro shine shugaban sashen kula da masu ciwon koda a asibitin kwararru da ke jihar Borno, ga abin da yake cewa. Wannan rage da aka samu zai taimaka ma marasa lafiya, musamman masu fama da cutan shi koda din. So 50,000 a ce za a maka wankin koda, a kimance ne aka ɗauka 50,000 din, zai iya ma ya fi haka. So kin ga kuma a takaice ana neman mutum ya wanke kodan shi a sati, kar ya kasa dai da gudu so 2, wannan ya yi kasa kenan. Din akan so mai shi ya yi so 3 zuwa sama a sati. To kin ga kowane sati za a ce zaka kashe 100,000, to kin ga nawa kake samu a wata? To kin ga ba karamin sauki mutane suka samu ba a wannan rangomin da gwamnatin tarayya ta yi. Akwai wasu bangaren da ba a zabe su ba. Ni dai abin da zan faɗa shine, idan gwamnatin tarayyan tana da dama wanda za ta fake faɗaɗa wannan abun, ta sake sa waɗannan asibitoci, zai taimaka tabbas. So gaskiya kowane rana mukan samun mutane wanda suke karuwa, za su zo in ka je ward ma yanzu kamar medical ward, in ka je zaka ga mutane kusan kashi 50, za ga yawancin mutane suna fama da wannan cutar ne. Tabbas suna da yawa sosai ma. Muhammad Yaro, shugaban sashen kula da masu ciwon koda na asibitin kwararru da ke jihar Barnan, Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin jamhuriyar ko kuma jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin kasar ta haramta sayarwa da kuma amfani da tumatirin gwangwani ko leda samfurin Testitom a fadin kasar, bayan da ta samu tabbaci daga hukumar kula da ingancin abinci ta gane cewa wannan tumatiri na da illa ga lafiyar jama'a. Game da wannan mataki, Alhaji Dauda Tankama, mai fafutuka a Nijar, ya ce akwai bukatar gwamnati ta karasa ido kan ingancin dukkanin kayayyakin da ake shiga da su cikin kasar. Mun ji daɗin irin wannan dokoki da aka ɗauka, kuma abin da ma muke ƙara kira ga shi minista, kada a tsaya ga tumatiri kaɗai. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a sa ido
kenan kiran da ke gare mu ofishin ministan ciwon lafiya da ofishin ministan al'umma population da ofishin ministan kasuwa a yi gwiwa da gwiwa a sa kwamiti na musamman wanda zai sa ido ya tsare da shigo kaya ma kahin su shigo Nijar a raba su a ce an bincike su an karance su in mota ta zo gidan duwan a ɗauko abincin a zo ofishin bincike a bincika in an gane bai da illa ga al'umma yakin a baro motoci su shigo su watsa shi a duniya don da yanzu an yi sanarwa an ce ka a yi kuma sai an ci gaba da faɗakar da mutane ga talabijin na ƙasa da yanar gizo-gizo wanda suke ƙauyen da ake kaiwa su san an hana su san an doka ta hana unhwani da wannan abu. Alhaji Dauda Tankama wani mai fafutuka a jamhuriyar Nijar. To a kasar Ghana ofishin jakadancin shugaban kasar kan harkokin addini ya yi kira ga shugabannin addinai da su bayyana a hukumance duk wani wahayi ko fahimtar ruhaniya zuwa ga gwamnati. Hakan dai ya biyo bayan wahayin da wasu malaman addinin Kirista suka fitar a baya akan cewa wasu jami'an gwamnati za su mutu a hadarin jirgin sama mai saukar angulu. Shamun Bako ya duba mana wannan batu. Sanarwar ta ci gaba da cewa duk wani annabci ko fahimtar ruhi game da yanayin ƙasa, musamman ma waɗanda ke da tasiri ga manyan shugabannin siyasa, ya kamata a mika shi a hukumance ga ofishin jakadancin harkokin addini don yin nazari a cikin gaggawa, kamar yadda za ku ji daga bakin Aminu Gari, babban jami'i a ofishin. Allah kai mu mutum wani wayi ga wani abu shine gwamnati ya so mutum na da wani abu kaman aka da ya gani ya yi kokari ya zo wannan ofitari wannan abu. Duk da ke cewa wasu malaman addinin Kirista na bayyana cewa hakan zai hana su fitowa da dukkanin wahayoyin da suke da shi zuwa ga jama'a, yayin da a gefe ɗaya wasu na cewar hakan zai daidaita tare da kiyaye furce-furcen da ka iya tada zaune tsaye, kamar yadda za ku ji daga bakin Pastor Felix Danso. In ba yi hatara ba, waɗannan miyagun pastoci da miyagun malamai na iya jiha kasa cikin bala'i. In wani ya wanda yake yace ya samu wahayi daga Ubangiji Allah ya haɗu wani abun muni, gaskiya na goyi bayan gwamnati ya kama shi. Mahmud Abdulmumin mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. A wannan lokaci da za ce wani kaza ya mutu ko kaza ya faru, me yasa muke jiran gaya mana abin da zai faru da kai? Wannan gwamnati ya ce yana so ya rage wato kashe kudade da ake yi makasa, waɗanda za a dauko a basu ofishin za a ta biyan su ko a kyauta za su yi wannan aiki. Ayan tambaya. Ƙirƙirar wannan ofishi da ya janye cece-kuce tsakanin al'ummar ƙasar Ghana. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI. An gaishe da Abdullah Shamun Bako. Kungiyoyin masu tayar da kayar baya a Burkina Faso sun ƙara kaimi a arewacin Togo, abin da ya sanya ma gwamnatin ƙasar ta yi kakkausar suka kan kutsen da suke mata a ɓoye, musamman kan iyakoki. Ministan harkokin wajen Togo Robert Dusay ya ce mayakan sun kashe akalla mutane 62 tun daga watan Fabrairun bana, abin da ake ganin ya ninka adadin mutanen da suka kashe a shekarar 2023 da kuma 2024. 'Yan tawayen kungiyar ADF a jamhuriyar demokaradiyyar Congo sun kashe fararen hula akalla 52, wanda shine hari na baya-bayan nan da kungiyar ta kai a yankin da ke gabashin kasar. Ga Azima Bashir Aminu dauke da wannan karin bayani. Bayan share tsawon watanni na zaman lafiya a lardin arewacin Kivu da kuma Ituri da ke arewa maso gabashin Congo, mayakan kungiyar ADF sun kai farmaki tare da kashe masu ibada sama da 40 a wata majami'a da ke garin Komanda a lardin Ituri ƙarshen watan Yulin da ya gabata. Kazalika mayakan kungiyar sun kai wasu hare-hare tsakanin ranakun 9 zuwa 16 ga wannan wata na Agusta a yankin Beni da kuma Lubero, kamar yadda rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar wato MONUSCO ta tabbatar. Daga cikin mutane 52 da aka tabbatar da cewa sun rasa rayukansu, 8 mata ne sai kuma 2 yara ƙanana, yayin da maharan suka yi awon gaba da wasu mutane da dama da kuma ƙona gidaje da motoci da babura kafin su arce. Bayan waɗannan hare-hare da aka kai, ofishin MONUSCO ya sanar da tura ƙarin jami'an tsaro tare da tattara wasu ɗaruruwan mutane da ke gudun hijira a wani sansani da ke matsayin tudun mun tsira. A gaishe da Azima Bashir Aminu. Gwamnatin Congo da 'yan tawayen M23 sun gaza mutunta wa'adin da aka ware domin cimma yarjejeniyar zaman lafiya a Doha, lamarin da ake ganin yana iya kawo cikas ga tattaunawar da kuma kawo koma baya ga ci gaban da aka samu na kawo ƙarshen rikicin ƙasar. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai yi dukkan mai yiwuwa wajen shirya ganawar kai tsaye da zai jagoranta tsakanin shugaban Rasha Vladimir Putin da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky. Trump, wanda ya bayyana fatan cimma wannan nasara a nan kusa, ya bayyana haka ne bayan kammala ganawa da shugabannin manyan kasashen Turai da shugaban NATO da kuma shugaba Zelensky a fadar White House. Ka misali na dauke da wannan rahoto. Shugaban na Amurka, wanda a makon da ya gabata ya gana da takwaransa na Rasha Vladimir Putin, ya ce nan ba da jimawa ba za a sake shirya wata ganawa da za ta hada Zelensky da Putin wuri guda don kawo ƙarshen wannan rikici. Za mu yi ƙoƙarin haɗa ganawar ɓangarori uku a nan kusa. Ina sa ran za a cimma kyakkyawar matsaya tsakanin Zelensky da shugaba Putin. Ina yin wannan ƙoƙari ne domin kawo ƙarshen hasarar rayukan mutane. Da yake tsokaci game da ganawar tasu, shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce wannan ganawa da Trump ya fara jagoranta ta buɗe kofa game da fatansu na ganin an kawo ƙarshen yakin Rasha da Ukraine. Lamarin da za a tattauna kansu nan gaba su ne mafiya tsauri, amma sharar fage kam an riga an yi. Kofar da ka buɗe tun ranar Juma'a. Magana ta gaskiya, fatanmu shine ganin an tsagaita wutar wannan yaƙi idan muka sake haɗuwa a taro na gaba. To shi kuwa a nasa ɓangaren shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce irin wannan ganawa abu ne mai muhimmanci musamman ga tsaron nahiyar Turai, don haka ya ba da shawarar shirya wata ganawa nan gaba tsakanin dukkanin ɓangarorin da abin ya shafa. Bayan ganawar nan gaba tsakanin Putin da Zelensky, ina ganin akwai bukatar a sake wani taro irinsa, amma wanda zai hada da bangarori hudu a maimakon uku, domin wannan lamari ne da ya shafi tsaron nahiyar Turai baki daya. Wasu majiyoyi na kusa da Putin dai sun bayyana cewar shugaban na Rasha na fatan ganin ganawar da za a yi nan gaba tsakaninsa da Zelensky da Trump zai jagoranta ta kasance a birnin Moscow. To a gaishe da ka misali. A nan kuma Rasha ce ta kai hari a birnin Kremchuk da ke tsakiyar Ukraine cikin dare, inda hayaki ya turnake birnin a wani harin da magajin garin ya kira alamar cewa shugaban Rasha Vladimir Putin baya son zaman lafiya. Harin bam din da aka kai a wannan birni da kuma wasu wurare a Ukraine shine mafi girma da Rasha ta yi a cikin watan Agusta a cewar rundunar sojin saman Ukraine. Hakan kuma ya biyo bayan ganawar da Donald Trump ya yi da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da shugabannin kasashen Turai a birnin Washington ranar Litinin, daidai lokacin da shugaban Amurka ke neman kawo ƙarshen yakin Rasha a Ukraine. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla jami'an agaji 383 ne aka kashe cikin shekarar da ta gabata ta 2024 a faɗin duniya, yayin da kusan rabin rikicin Gaza ne ya yi ajalinsu. Ga Hauwa Hallar Gwangwazo ɗauke da wannan bayani. Shugaban hukumar kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya fitar da bayanai da ke nuni da cewa an kashe 'yan agaji 383 a shekarar da ta gabata, yayin da duniya ke bikin ranar jin kai a yau Talata. Fletcher ya ce kashe-kashen jami'an agaji ya karu da kashi 31 idan aka kwatanta da na shekarar 2023. Fletcher ya ce idan aka kai hari kan jami'in agaji guda ɗaya kamar an kai musu hari ne baki ɗaya, yana mai cewa abin takaici ne da duniya ta kau da kai da gangan ba tare da ɗaukar wani mataki ba. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce mafi yawan waɗanda aka kashe ƙananan ma'aikata ne, suna kan bakin aiki ko kuma a gidajensu, a wani ne da ta buƙaci masu hannu a lamarin su gaggauta ɗaukar matakan kare fararen hula da jami'an agaji. Ya zuwa 14 ga watan shekarar 2025 da muke ciki, bayanan da aka tattara sun bayyana cewa adadin jami'an agajin da aka kashe ya kai 265. Majalisar Ɗinkin Duniya ta jaddada cewa hare-hare kan 'yan agaji ya ci karo da dokokin bayar da agaji na ƙasa da ƙasa, tare da katse hanyar ceton miliyoyin mutane da rikice-rikice da bala'o'i ya jefa su cikin tsananin buƙatar agajin. Don gashi da Hauwa Halliru Gwangwazo. Ƙungiyar mayakan Hamas da ke zirin Gaza ta amince da sabon tayin tsagaita wuta da masu shiga tsakani daga Masar da Qatar suka gabatar mata, kamar yadda wani jigo a ƙungiyar ya shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP. Wata majiya da ta buƙaci a sakai sunanta ta ce Hamas da sauran ƙungiyoyin fafutuka a Falastinu sun amince da tayin a yadda aka gabatar musu da shi. Tayin da Hamas ta amince da shi na ranar Litinin ya kunshi musayar fursunoni da gawaki daga kowane bangare na nan take, baya ga buƙatar janyewar dakarun Isra'ila daga zirin na Gaza. Sai dai har zuwa wayewar yau Talata, gwamnatin Isra'ila bata fitar da sanarwar amincewa ko akasin haka da shirin wanda Qatar da Masar suka gabatar.
Pakistan ta maido da kashi 70 cikin 100 na aikin lantarki tare da buɗe hanyoyin da suka lalace a arewaci da arewa maso yamma bayan ambaliyar ruwa da ta kashe mutane fiye da 300 kamar yadda hukumomin ƙasar suka tabbatar. Ministan yaɗa labarai Ayatollah Tarar ya bayyana cewa injiniyoyi na kokarin dawo da cikakken tsarin aikin lantarki da ambaliyar ruwan ta lalata a makon jiya. Lokaci ne na labarin wasanni. Kai tsaye muna tare da Nura Ado Suleiman, barka da shigowa. Barka da kokari Shamsiya. To a ci gaba da gasar cin kofin kasashen Afirka ta 'yan wasan da ke taka leda a cikin gida, yau za a karkare wasannin rukuni na da ke na rukuni na 4 inda za a kara tsakanin Najeriya da Congo an jima kaɗan, duk da cewa Najeriya ta riga ta fice daga ita wannan gasa. Ba kasuwa. Kwarai kuwa babu kasuwa, sai kuma Sudan da za ta kara da Senegal. To Sudan din dai a halin yanzu tana da maki 4, Senegal ma maki 4, Congo da maki 2, yayin da Najeriya ba ta da maki ko kwalli guda, ko da kamar fitilar Besfani. Yar dala 100,000 da aka rika rarrabawa ba su yi mafarkin samu ba. Kin san ita kwallon kafa dama shi sa a da yanda take fari da fara da kalar fari da baki a jikinta, sai aka ce dama haka kwallon kafa take, wata ran taimaka fari wata ran taimaka baki. To yau Real Madrid za ta fafata da Osasuna a wasan farko na gasar La Liga a sabuwar kakar wasa, wanda sabon kocin ta kuma tsohon dan wasan kungiyar Xavi Alonso zai jagoranta. Baya ga sabon kocin da madarar kwallon, kamar yadda magoya bayan ta ke kiranta da shi wannan suna, za ta fara buga sabuwar kakar wasa da sabbin 'yan wasanta da suka hada da mai tsaron baya mai shekaru 20 Dean Hudson wanda ya zo daga kungiyar Bournemouth da kuma Trent Alexander-Arnold daga kungiyar kwallon kafa ta Liverpool. Matasa dai ta dan ɗebo. Kwarai kuwa ayi matashi na gaba ma da zan ambata ya fi su yarinta, domin jini a jika ne ke. Kwarai kuwa domin Franco Masantuno mai shekaru 17 ya ma kafa tarihin zama dan wasa mafi karancin shekaru da ya buga wa tawagar kwallon kafar kasar Argentina wasa. Wasa na karshe da Real Madrid ta buga dai a wata babbar gasa ita ce karawar da ta yi da kungiyar kwallon kafa ta PSG wadda ta lallasa ta da kwallaye 4-0 a gasar cin kofin kungiyoyi ta duniya, kwarai kuwa wadda ta gudana a kasar Amurka. To a bangaren kungiyar Osasuna, 'yan wasanta za su buga wannan wasa cike da fatan cewa Real Madrid ba ta maimaita kashin da ta saba ba su ba, domin rabon da ita wannan kungiya ta samu nasara kan Real Madrid tun shekarar 2011, kin ga kusan shekaru 14 kenan. Yan Barcelona ba za su so wannan haɗi ba, saboda sun san Madrid za ta iya samun maki duk da cewa sun samu nasara ba. To kungiyar 'yan wasan kwallon kafa ta duniya kuma ta buƙaci mahukuntan India da su gaggauta ɗaukar matakan ceto babbar gasar kwallon kafar kasar ta Super League. Na ga kin yi dariya, kina ganin kamar India ba su iya kwallon kafa ba. Ba su iya kwallo bane. Wani labari nake tunowa da ake cewa India ta ci Najeriya kwallo 999 ko? 99 100 ba ɗaya kenan, wanda aka rika cewa an ga kibau. To a gurguje ga shi mutumin kafa Hassan Sulaja ya ce wai lokacin ka yayi. To barka. To a jere kuma yanzu sai lokaci na Hauwa Halliru Gwangwaza, barka da shigowa jamun waje. Barka da aiki Shamsiya Haruna. Za mu fara sharhin jaridun namu ne da jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya, inda ta rawaito labarin da ke cewa gwamnatin tarayyar kasar ta kaddamar da wani shiri na rage yawan yara da ba sa zuwa makaranta tare da yakar matsalolin rashin ilimi da ake fuskanta. Hukumar kula da ilimin manya da yaƙi da jahilci ta kasar ta ce za ta mayar da yara 500,000 makaranta a zangon shirin na farko da gwamnatin ta kaddamar. Shugaban hukumar Dr. John Onimisi ne ya bayyana haka yayin wani taro da ya gudana a Abuja. To jaridar Lloyd Sahel da ake wallafa ta a kasar Kamaru ta bayyana cewa wasu da ake kyautata zaton mayakan Boko Haram ne sun tare motoci dauke da fasinjoji akan babban titin Mora zuwa Kuseri a arewacin kasar, inda suka yi awon gaba da fasinjoji akalla 16 ciki har da mata da kananan yara. A cewar jaridar, hankulan 'yan uwa da iyalan fasinjoji da ma al'ummar yankin ya tashi, duba da cewa kawo yanzu babu wanda ya kira su tun bayan harin na ranar Lahadi, wanda kuma shine karo na farko da aka ga irin makamancin wannan abu a wannan yanki. Duk da cewa mayakan Boko Haram na kai har-hari wasu ƙauyuka tare da kashe mutane, to amma garkuwa da mutane a hanyar wani sabon al'amari ne. To jaridar Arab News da ake wallafa ta a ƙasar Saudiya ta wallafa labarin da ke cewa Isra'ila tana nazari kan amincewar da Hamas ta yi na tayin tsagaita wutar nan da aka yi mata na kwana
kwanaki 60 da kuma sakin rabin mutanen da take garkuwa da su. Wasu jami'an Isra'ila biyu ne suka sanar da haka a yau Talata, ko da yake guda daga cikin su ya jaddada cewa dole ne Hamas ta saki dukkanin Yahudawan da ke hannunta. Kin san ai musayar fursunoni suke yi na Falastinawa, kuma zaki ga bai wuce a sako mutum biyu ba daga bangaren wato Hamas, yayin da ita Isra'ila za ta sako ɗaruruwan Falastinawa. To shi fa wannan jami'i ya ce idan fa har ana so a kawo ƙarshen yakin nan to dole ne fa sai Hamas ta saki waɗannan fursunoni baki daya. To yunkurin dakatar da yakin kin san ya kan kama 'yan makonnin nan bayan Isra'ila ta sanar da shirinta na kaddamar da manyan hare-hare da nufin kwace iko da zirin baki daya, wanda kin san shugabannin duniya da dama suka yi Allah wadai da matakin kuma suka yi watsi da shi. To jaridar The Guardian da ake wallafawa a birnin London na Birtaniya ta rawaito labarin da ke cewa wani jami'in fadar White House ya ce an kama mutane akalla 450 a Washington tun daga ranar 7 ga watan Agusta karkashin sabon shirin Trump na yakar masu aikata laifuka a birnin. Jami'in ya ce an kwace makamai akalla 68 tare da kame wasu sanannun jagororin kungiyoyin masu dauke da makamai uku. Babban kame kin san ai Trump dama ya sanar da kaddamar da wato shirin nan a yakin neman zaben sa yace zai samar da wani tsari na yaki da masu dauke da makamai ba tare da lasisin gwamnati ba. To Hawa muna godiya sosai. To madalla. Yanzu kuma sai jigon rahotonmu wanda ya mayar da hankali kan hukumar bunƙasa masana'antu ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar Tarayyar Turai da suka kaddamar da wani shirin samar da lantarki a madatsar ruwa ta Balanga da ke jihar Gombe domin bunƙasa noman rani da inganta samar da makamashi a jihar da sauran sassan yankin Arewa maso gabas. Haka kuma hukumar samar da lantarki a yankunan karkara ta Tarayyar Najeriya za ta taimaka wajen aiwatar da wani sashen aikin. Wakilinmu Ibrahim Malam Goje da ya halarci bikin a Gombe ya aiko mana da wannan rahoto. Wannan aikin haɗin gwiwa da zai samar da lantarki ta kafofin madatsar ruwa da hasken rana shine irinsa na farko a faɗin Najeriya da waɗannan manyan hukumomi ke aiwatarwa. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar ta Gombe, wanda mataimakinsa ya wakilce shi a wajen bikin, ya bayyana cewa manufar shirin ita ce kawo ƙarshen ƙalubalen wutar lantarki da sassan masana'antu da na makamashi a jihar ke fuskanta. Malam Ibrahim Ishaq masharhanci ne kan lamarin da suka shafi makamashi a Najeriya, yayin mun tsokaci kan fa'idar wannan aiki. Ganin irin yadda harkan wuta ya taɓarɓare a ƙasar na musamman a nan yankin Arewa, ina ganin ba ƙaramin ci gaba zai kawo ba kwarai da gaske, saboda in ka lura da yanayi zaka ga cewa ko ina ma yanzu sun fara fidda rai, sun fara haƙura, sun fara miƙa wuya da abin da ya shafi harkan wutar lantarki, saboda haka suna nema ma kansu wuta wato mafita. Tuni dai gwamnatin jihar Gombe ta bayyana farin cikinta kan kasancewa jiha ta farko a faɗin Najeriya da za ta fara cin gajiyar wannan aiki. Kwamishinan makamashi na jihar Alhaji Sunusi Ahmed Findiga ya yi bayani kan gajiyar da jama'a za su ci daga wannan aiki. Za a samar da kilowatt 620 wanda ya isa a yi noman rani kuma samar da hasken wutar lantarki wa communities. Muhimmancin wannan samar da hasken wutar lantarki zai taimaka wajen noman rani. Za a noma shinkafa da sauran noma da ya kama. Akwai fili kadada 11,000 wanda za a yi wannan noman ta hasken wutar lantarki da za a samar. A ƙarƙashin tsarin da aka yi, ƙungiyar tarayyar Turai tare da gwamnatin Najeriya ce za su samar da kuɗin gudanar da aikin, yayin da cibiyar bunƙasa masana'antu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wata UNIDO ita za ta aiwatar da aikin daga matakin farko har zuwa matakin kammalawa. Tuni jama'ar jihar ta Gombe suka shiga murna kan wannan babban lamari da ya tunkaro jihar, inda wasu daga cikinsu ke cike da fatan samun ci gaban harkokinsu na yau da kullum. Gaskiya mun ji daɗi sosai sakamakon muna shan wahalar wutar lantarkin daga na gwamnatin tarayya bai samuwa sosai ga kuma tsadarsa. Da muna fatar wannan ɗin ya zamanto cewa zai zo mana da sauƙi kuma ya zamana cewa ana samunsa. Domin zai taimaka mana kwarai wajen sana'armu musamman ma da muke amfani da wutar lantarki wurin gabatar da al'amuran sana'o'inmu. Duk jiha ko kuma kasan da take so a ce ta farfado da tattalin arzikinta to za ta inganta wutar lantarkinta ne, don abubuwa da yawa ta ta'allaka kan wutar lantarki. In ka samar da wutar lantarki a masu walda, mata masu yin kankara, ga sunan dai abubuwa masu nika, duk sai kaga an bunƙasa tattalin arzikin ƙasa gaba ɗaya daga talaka daga can ƙauye ba ruwan shi da ce zai zo maraya nemo wani abin nan daga ƙauye sai ga samu abun yi ba ta da wata matsala. Ana sa ran kammala wannan aiki nan da watan Janairun shekara ta 2026.
Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa. An gaishe da Ibrahim Malam Goji daga Gomben jihar Najeriya. Wato kasar Najeriya kenan. Gwamnatin Najeriya ta bayyana shirin amfani da malaman addini wajen wayar da kan jama'a wajen rungumar amfani da abincin da aka sauya wa kwayar halitta da ake kira GMO. Shugaban hukumar kula da irin waɗannan abinci Farfesa Abdullahi Mustapha ne ya bayyana haka a tattaunawarsa da RFI Hausa. Ganin yadda jama'a ke ɗari-ɗarin amfani da irin wannan abinci. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin kula da harkar lafiya Farfesa Yusuf Abdu Misau ga yadda zantawarsu ta gudana. Farfesa Yusuf Abdu Misau, idan an ce abincin GMO ko kuma wanda aka sauya kwayar halitta, me ake nufi kenan? To idan an ce genetic GMOs wato ana nufin genetically modified organisms a turance, nau'i ne na abincin da aka canja masa ƙoyin halittar shi da a turance ake kira genetic material. Wannan kuma ana yi ne domin a cimma wani buri da ake da shi wanda suna da yawa. Burin nan ya danganta daga shi kalan ko nau'in abincin. Ana iya yin haka ne domin shi wannan nau'in abincin ya zamana an iya shuka shi a gurin da ko da ba ruwa sosai, wato gurin da ake da karancin ruwa, amma kuma ya juri wannan matsala din, ko kuma domin a yi maganin kwari da za su iya tasowa su lalata shi. To amma an canja yanayin halittarsa yadda zai iya ba da kariya ma kansa daga waɗannan kwarin da suke cin abinci, ko kuma ya zamana an canja yanayinsa yadda zai iya juran amfani da magungunuwa na feshi wanda za a yi domin a kashe ciyawa ko kuma kwari, amma shi ba zai masa komi ba. Bayan haka kuma ana canja yanayin halittar abinci da ake shukawa saboda ya yi maganin wasu cututtuka da suke damin abinci, misali abin da ake cewa kwayan virus ko kuma bacteria da suke iya kama shuka ɗin ya lalatar da shi. Me yasa mutane ke ɗari-ɗari wajen amfani da irin waɗannan nau'in abinci? Wannan ba bakon al'amari ba ne. Asali dai mun san cewa shi wannan abinci da aka sanya mashi halitta abu ne da ya fito daga ƙasashen da suka ci gaba. Kusan manya-manyan ƙasashen duniya idan ka je ka, wannan shine kusan kashi 70 cikin 100 na nau'in abincin da suke amfani da shi. Amma ko da a cikin waɗannan manyan ƙasashen duniya ɗin, kullum ana samun ja da wasu daga cikin mutane da ba sa ganin cewa ya dace su yi amfani da wannan abincin da aka sanya masa halitta. Shin akwai wani illa ne tattare da shi? Babu wani shaida na kimiyya mai ƙarfi wanda ya nuna cewa waɗannan abincin suna da illa ta fannin lafiya. Amma kuma duk binciken da na yi, kuma duk binciken da yake a yanzu a zahirance, ya ƙara da cewa ba wanda ya san abin da zai faru a gaba, wato abin da ake kira long term effect akan lafiya na mutum. To gwamnatin Najeriya ta sanar da ɗauko malaman addini domin amfani da su wajen shawo kan jama'a. Kana ganin wannan zai sanya mutane su rungumi wannan abincin? To wannan zan ce ya danganta daga fahimtar su malaman addini din ta fuskan addini da kuma kimiyya. Idan malaman addinanmu suka fahimci cewa wannan abinci ba shi da illa kuma suka ce mutane suna iya amfani da shi, to waɗanda suka yarda da kiran da waɗannan malaman suka yi za su iya amfani da waɗannan nau'uka na abinci ɗin. Wanda kuma hankalinsu bai kwanta ba za su yi amfani da wannan kiran ba, ko da malaman addini sun ce a yi amfani da wannan abincin da aka canja masa nau'in halitta. Farfesa Yusuf Abdu Misau, mun gode sosai. Na gode. Tama da wannan tattaunawa muka kawo ƙarshen zagayen farko na labaran, inda aka ji cewa yayin da gwamnatin Najeriya ta ce tattalin arzikin ƙasar ya daidaita, 'yan ƙasar sun ce suna da ja kan wannan ikirari nata. Mun kawo labarin wani harin 'yan tawayen ADF a jamhuriyar demokaradiyyar Congo da ya yi ajalin fararen hula sama da 50. Sai labarin shugaban Amurka Donald Trump da ya ce yana da kyakkyawan fata a game da tattaunawar da zai yi da shugabannin Ukraine da Rasha, wato Volodymyr Zelensky da kuma Vladimir
Vladimir Putin. To kafin mu je ga zagaye na biyu na labaran, ya kamata mu saurari shirinmu na rayuwata wanda Zainab Ibrahim za ta kawo mana a nan gaba kaɗan.